To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu gami da kallon mu barkamu da arzikin sake kasancewa tare da ku. Kuma a cikin shirin da mai farin jini na salon mulkin demokuraɗiyya. Salon mulkin demokuraɗiyya shiri ne da ya ta'allaka kan harkokin siyasa na yau da kullum. Kuma da ke zo muku daga gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV. Wanda suke yada shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani. Kuma kuna iya samun mu akan pejinmu na Facebook a kodayaushe mai suna Salwa RTV. Haka zalika kuna iya tuntuɓa mu a www.salwartv.com.ng. Ku biyo mu don kasancewa da mu cikin shirin gadan-gadan tare da ganin kuma su wane ne komar mu ta kamo a wannan rana. To alhamdulillahi masu kalamu yau ga kuma bakin da muke da su haguna da kuma damana. A damana Comrade Kabir Shehu ɗan ɗaki. Kuma a haguna muna tare da ɗan gwagwarmaya wanda aka yi sani da Yusuf Ahmad PSP. Maudu'in da za mu tattauna maudu'i ne guda biyu da suka shafi al'umma musamman al'ummar Arewa. Comrade, na farko za mu ɗauki maudu'i na farko wanda me yasa aka bar al'ummar Arewa wajen maganar katin zaɓe da ake yi na kafar sadarwa. Me yasa aka bar al'ummar Arewa? A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai Malam Muhammad M Yaro, wannan tambaya ta haka ko wannan shiri naka ya zo kan gaba lokacin da ka ce ya zo abin da mutum yake cewa timely. Duba da cewa a yanzu ne ake cikin sabunta katin zaɓe na ƙasa wadda wannan shiri naka ya zo kan gaba lokacin da ka ce ya zo abin da mutum yake cewa timely. Duba da cewa a yanzu ne ake cikin sabunta katin zaɓe na ƙasa wadda hukumar INEC take yi a Najeriya. To an zo daidai lokacin da ake buƙatar wayar da kai. Kuma sai zama da cewa mun sani a baya cewar dama da yawa Hausawa na cewa katinka yancinka kuma katinka takobinka, domin da shi ne za ka iya zuwa ka zaɓo na kake so. In ma maka ba daidai ba, idan ran zaɓe zagayo ka jefa wani so ka ajiye wancan da baka san, duk dan a ce da ƙasa gaba, musamman kamar da kai magana arewacin Najeriya. Mun sani cewa a arewacin Najeriya, arewaci take ɗauke da mafi yawancin yawan mutane, wanda a yanzu kiyasi na gwada cewa mutane miliyan 210 ne suke rayu a Najeriya. Idan ka ɗauki cikin miliyan 210 nan, kusan miliyan 160 da wani abu suna rayu a arewacin Najeriya. To kuma ba ka iya gane mutum miliyan 160 da wani abu na rayu a arewacin Najeriya sai idan sun yi katin zaɓe. To don haka yanzu katin zaɓen da ake ciki ne yanzu yake da matuƙar muhimmancin da za a zo a fito da shirin zaɓe, domin da wannan namba ɗin ne za a gane cewa mutanen arewa suna da yawa. Idan an zo jefa ƙuri'a ko kaɗa ƙuri'a a matakin ciwo ƙasa, za a gwada mutane 'yan Najeriya cewa mutane da yawa 'yan arewacin Najeriya ne. To abin da ya sa aka mai da ko 'yan arewa su koma baya kamar da ke tambaya shine cewar mutanen arewa ba su fahimci cewa ma ana yin katin zaɓen nan ba, domin da yawan mutanen mu suna zaune a karkaru da ƙauyuka da lunguna inda ba kowane irin ya kamar labari ke zuwa ba. To da ire-iren wannan shirye-shirye naku ne labarin su rika isa, kusan kasancewa yanzu kusan kowa na da waya hannu, kuma sabis na waya na network ya je ko ina. Idan kuna wannan shirye-shirye naku duk cewa bai ku ake ba, amma Allah yana sa albarka a cikin abun, zaka iska mutanen ƙauye da karkara suna samun bayanai cewa ana cikin yi. Da yawa mutanen mu an basu a baya ne saboda ba kowa ma san ana yi ba. A rediyo in ka kunna ba dole bane ka ji, a kuma TV in kunna ba dole bane ka gani, amma a waya hannu idan ana irin wannan shirye-shiryen za a samu bayanai su je daga mutanen ƙauyuka, mutane su yi. To amma idan ko in ce abin da mai mutane baya shine rashin wayar da kai. Daga cikin akwai abu biyu, akwai 'yan siyasunmu wa'inda da daman su ba su maido hankali ba don su waye da kan mutanen su cewar ana sabunta katin zaɓe, domin wannan shi ya faɗi, wannan shi ya ƙone, wani an sace nashi, wannan shi bai san inda yake ba, wani kuma suna aka samu aksan suna, wani idan ka zo ranar jefa ƙuri'a kuma sunan ba zai amfani ba sai ya yi talayin da daidai irin sunan ke da shida. Bari mu bada misali, suna Kabir Shehu ɗan ɗaki, idan aka zo katin zaɓe ranar zaɓe aka iske suna Kabir Shehu wannan ɗan ɗakin, ba zai zaɓe ba. Saboda sunan ya sha banda da wanda ke da shi. To sai gwamnati ta ba da dama cewa, ko in ce kuma INEC ta ba da dama cewa duk wanda ke da akasi na suna ko dan kuskure suna, a yanzu an ba da dama kofa tana bude ya je ya canza kati mai da sunan shi da yake so. Wanda kuma yana jin ƙura a nan rumfa M Yaro misali, to yana so kuma rumfai
'yan ɗaki misali. Na'am. To yanzu an ba shi dama ne zai tashi daga rufe yaro zai je INEC ko ta intanet yanar gizo zai shiga wayar shi ya buɗa ya sabunta rasta shi ko kuma ya zo option INEC ya buɗe ya gaya masu cewa ga abin da ya zama shi a ɗauki sunan shi daga wannan rufa a maida shi wannan rufa to idan lokacin zaɓe ya zo sai ta fice rufa ya je kaɗa ƙuri'a to an bar mutanen arewa baya saboda abu biyu na farko ya kamar ne magana rashin bayanai gamsashin bayanai kowa da kai na biyu kuma mutanen arewa sun yi fushi akan cewa shekarun baya ko shekaru da suke wuce suna jefa ƙuri'a kan wanda suke zaɓa sai ya hau sai su ga aka san abin da suka ɗauki don yayi to sai mutane su ce ni ba ma ƙanin zaɓe tana haka ne so na haƙura ba wani zaɓen to kuma wannan kuskure ne ai ba za ka ce baka zaɓi ba domin katin da ka ɗauka haɓa da shi ka jefa ƙuri'a ya zama tun da ya bi abin da ya dace ba ɗauko wannan katin je ka jefa ƙuri'a ka canza wani kila wanda ka canza yanzu zai abin da ya kamata yi amma ka ce ba za ka zaɓi ba saboda ɓata maka rai wannan kuskure ne kuma idan aka zo aka abin da ba dan ƙuri'a ko mutum suka jefa ƙuri'a 10 za a kirga idan ɗan yaro yana da 7 to shi zaɓe ko da PSP na da 3 kuma ko da PSP shi ɗan garin shi ɗan ungwai shi ake so idan mutane PSP ba su fito suka jefa ƙuri'a ba ɗan yaro da ya zo daga wani gari misali ko ba ko ne ungwai ko a yanki ko a wani jihar to ɗan yaro ba wannan ƙuri'a ta wannan gari saboda haka dole ne mutane su fito su yi katin zaɓe saboda ƙuri'a su to yin kin haka din koma baya ne ga arewacin Najeriya kuma zai gwada mutanen Najeriya cewa ai arewa ba su da yawa ko da ko ana ganin su a fili wannan shine Malam Ahmad PSP dan gwagwarmaya ka ci maganganu daga bakin kamar da daki to kai ta bangaren kami kake ganin ya jawo mu arewa koma baya wajen a fita ai wannan zaben saboda a bisa bayanan da muke samu kusan arewa ita ce koma baya baki ɗaya wajen wannan al'amura shin kai a ganin ka me ya jawo haka? Wurin mutane a ɓaci. A ɓacin shi kawo kuma za a ƙara ɓata ran habba ai ba. Mutane sukan zaɓi shugabanni su je su tura su taimaka masa abin da suke so ba. To ina ganin har za ka yi zaɓe ka zo ka ce ka yi hushi da wanda ka zaɓa. To hushin ka zai zama na banza. Me hushin ka zai zama na banza? In har baka da rajistai shi wani wanda ka zaɓa na iya komawa. In ko kana da rajistar zaben ka za ka zo ka kokari ka kada shi ka maido shi gida ka tura wanda kake so saboda in ka kalli yanzu kamar da mai girman shugaban kasar Najeriya ke kokarin a zuwa kato bayan kato to in aka ce yau a kato bayan kato kamar yadda muka sani a tsarin da kato bayan kato kowace jam'iyya kamar yadda majalisar dokokin Najeriya ta yi cewa duk wata jam'iyya ta je ta kato bayan kato to kaga dole sai kana da katin dan jam'iyya shaida kai dan ne ga jam'iyyar da zaka shiga kai takara ko ka zabi dan takara to in ka dare ne ba kai ba yanzu kamar ka dauki jam'iyya ta APC ta yi katin zaben ta a kusan wata 6 da suka wuce ko shekara 1 da ta yi kowace rumfa mutum 300 kaga specific mutanen da aka yi mawa an san yawansu wanda su ne za su yi tuwa su zaɓi shugabannin da za su zaɓo a je a zaɓe su talaka zaɓe su ga waɗanda rijistai to kaga tun nan abubuwa sun fara gyaruwa wanda aka ba talaka mandate na ya zaɓi mutu shugaba wanda yake so wanda saɓanin a da wanda kila wasu yan fiw mutane ne yan kaɗan za su tare su ce za su zaɓi wani wanda su ma duk doka ce ta kawo su ba wai kuskure bane ba amma wannan gyaran zai mai da abubuwan ga mutane a grass a ƙasa tun daga runhuna har zuwa mazaɓa har zuwa local government har zuwa jiha saboda haka ina ba da shawara ga yan arewa yan uwana mu hito mu yi rijista dan ita ce kadai za ta kai mu ga gaci ita ce kadai za ta samu zaɓi shugabannin da suka dace in har muka tsaya muna tsugunguma da maganganu kan cewa shugaba kaza bai kaza ba to wallahi za mu koma tarkon da muke tunanin za mu bari mu ƙara faɗa wani wanda ya shi saboda haka ni ina ba da shawara maza da mata a hito ai kuma ina kira ga ita hukumar zaɓe ta INEC ya kamata ta samu time wanda za ta zo ta je ta kai akwatan zaben da aka ta kai hagin din akwatan zaɓe wanda za a je ai wanda shine kawo na kasu wanda kamar in ka dauki kamar internet kauyuka da wanda bai da mawaye wanda bai ma sanya ake ana gugulun ba ko a shiga a internet a ce za a shiga website na INEC to tunda babu wannan ya kamata kamar da aka saba baya a tafi a jerin huna a kai duk da na sani da ko insecurity a wasu jihohin ai ba duka Najeriya ke akwai insecurity a sai a ɗauki matakai eriyoyin da ke da security a samu wata dubara wadda za a yi wadda za ta kai musu abin a inda suke su yi rijistai wannan shi kaɗai ne zai kawo mu ci gaba a arewa da kuma jihar mu ta Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya to musamman arewa. Malam Ahmad PSP kenan to comrade a kudancin Najeriya zaka ga 'yan siyasa suna fuddo da irin wannan dubarun su ɗauko waɗanda za su iya yi su kai ƙauye domin na ji Yusuf Ahmad PSP ya yi magana. Ya ce ya kamata INEC su bullo da wata dubara wacce za su kai
akwatunan zaɓe kamar yadda ake yin shi a da a bakin akwatunan runhuna. To amma me yasa su sauran 'yan takara na abokan zaman mu 'yan kudancin Najeriya sai kaga mutum ɗaya ɗan takara ya ɗauko irin wa'anda ke yi ya kawo su domin su yi al'umma shi. Shin ku 'yan siyasar ku me yasa ba su yin haka? Na'am, gaskiya ne wannan. Wato abubuwa da suke faruwa guda biyu ne. Na farko dai ka san shi dan arewa yana da wasu abubuwa guda biyu da suke damun shi. Na farko yana amfani da addinin shi, yana kwara kan shi. Addinin musulunci kuma addini ne wayayyen addini wanda a cikin shi babu kuskure. Sosai ma. To amma sai ka yi mutum ya ce ai da abin da Allah ya kaddara shi zai faru. Mun sani, amma kuma ya zama dole ka tashi kuma kai abin da Allah ya baka iko ka yi. Domin ka nemo canji irin wanda Allah yake so ka samu. Domin a cikin Allah ya faɗa cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza muku abin da kuke so har sai ku saba da kanku. Allah ba ku dama ya ba ku kadama a hannunku sai ku canja. To zaka iska dan arewacin Najeriya shine zai jefa masanata ƙuri'a, zai jefa magana ƙuri'a, zai jefa mai member association na jihar ƙuri'a, zai jefa mara ƙuri'a. Amma kana jawa ka tafi suka tafi ba ka ƙara bin kansu. Kai da su haire fushi zage-zage ba ka iya kiran su ka ba su shawara ku kira su ka ce kun kuskure kun yi laifi saboda wataƙila kuna asana abu hannunsu. To amma a kudancin Najeriya za ka iske cewa ko da kana bada abun to ya zama dole ka bada ne domin kafin ma ka tafi ka zama an maka wani tsari wanda dole ka shi za ka bi. Akwai abin da suka ce ma blue paper wanda sai an zo na tsara ta. An rubuta cewa to idan muka zaɓi yaro za ka ji sanata to idan fa ka tafi muna da matsala guda kaza da kaza da kaza da kaza har ma aka tafi so ka ɗauka guda kaza to ya zama dole idan ka je kana sanatar nan sai ka yi wanda ake da saka in ba ka ba ma ka zo ganin gida. Amma a rashin Najeriya da suke cin karansu ba kamar ku me yasa ba ku iya yin wannan yunkurin? Shine abin da a yanzu ake ƙoƙarin a ga an yi wanda ina so in kai ka cewar kusan kamar ni logaman da fito kai to logaman kamar sati 3 da suka wuce mun zauna mun kira stakeholders meeting na in kai to logaman muka tsara mu INEC muka kira shugaban INEC na kai to logaman wanda daga cikin su suka turo mana wakilan suka zo muka zauna ina daga cikin stakeholders na kai to logaman muka zauna cewar menene dalilin da yasa mutanen karmu kuma aka musu a baya magana ka zabi suka ce mana to abin da ke faruwa guda biyu ne a cikin akwai maganar da so in yi wani PSP irin ta shine cewar kusakurai da samu akwai kuskuren INEC ko gazawa ta bangaren gwamnati tarayya ba zai yi ba a ce kowace government kwamfuta ɗaya gare ta bara ɗaya ke akwai duk girman karamar hukuma duk karata ta ɗaya ke a kwamfuta ta ɗaya in ka cire hedikwatar INEC ta je wannan jiha za ka je gaba su bara ɗaya da ita za a yi ma kowa da zuwa wannan yinin to idan kun zo ku 100 sannan ga matsala ta biyu ta network kana yanzu a samun kila na amfani da router ta Airtel ko router ta Glo ko ta MTN wani kila zai dan dauke ko a inda ake ma yanayin karfin network bai da karfi sai an hada MTN kila ya lara ya in kasa asa Glo ko wani sauransu to kaga wannan ma wani kasu ne wanda zai kawo a zo na IT ba da yawa ba abin da kike so mu karanta anan shine mutanen arewa suna da yawa kuma gaskiyar magana za ka sha maki idan ka iske ne mutanen arewa suka fito a zaben da ya gabata 2019 suka haɗa kuru to sai ka ji mamaki ka ji kunya idan ka iske mutanen arewa suka yi zaune a gida yanzu suka ji fushi cewa su fito ba kamar da PSP magana yin fushin fa zai ƙara haifar da ɗa mai idan da ɗa mara idan da ya fi na baya da ka ki fito ka yi kati zaɓe saboda fushi to sai ka zo da ka ɗan fito yanzu ka ɗan yi sai ƙara da abin da ka samu ba haka ki so ba to kai sai ka ce ka ƙara fushin to kin yin fito ka zaɓen ba zai iya mai da abin da baka tsammanin zai faru a baya ba ina so in bada misali da wata yake diga nake da ita tsakanin jihar Kaduna kadai da jihar Kano kadai da muke da su da Kano kadai a zaben da ya kawata na shekarar 2019 wa'annan ƙuri'un da mutanen wannan jihohi suka jiha guda biyu kadai sun yi kamanceceniya da gaba ɗaya ƙuri'un da jihohi 10 suka jiha kudancin Najeriya jihohi 10 idan ka ɗauko ƙuri'a a Kano a wani fara da Kaduna Gwamnati Aminu Bello Masari a zaben 2019 ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 1,177,864. Idan ka je Kano ban wanda ban faɗi na ɗan abokin takar shi ba ya kula do wani samun ƙuri'a kusan 500,600 da wani abu ko 700 haka. In ka haɗa su sun kusa kimanin ƙuri'a miliyan 2. Idan muka tafi Kano Gwamna Ganduje ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 1,33,665. A wata karawa shi abba gida ko yanci abba Kabir Yusuf ya faɗi zaɓe da ƙuri'a miliyan 1,24,665. Kaga ƙuri'a sama da miliyan 2. Ko nan kaɗai Kano kaɗai ƙuri'a miliyan 2 kusa rabi. Ka zo ka tsana da kusan ƙuri'a miliyan 2. Idan ka ɗana ƙuri'a kusan miliyan 4 da rabi kenan zuwa 5. To a yaro za ka ɗauko jihohi irin har anan ƙarshen Najeriya ma ka ɗauko Adamawa ka ɗauko Abia a cikin kudancin Najeriya ka ɗauki Akwa Ibom ka dawo ka ɗauki Bauchi ka koma a tsakiyar Najeriya tsakiya ka ɗauko Benue ka ɗauko jihohin kudancin Najeriya Ebonyi ka ɗauko Imo ka ɗauko Ogun ka tafi ka ɗauko Bayelsa gaba ɗayan su ba sa ɗan ƙoro miliyan 4 ba. Duka wannan jihohin da kan ba sa ɗan miliyan 4 ba. To
to ka kenan mutanen arewacin Najeriya in ka ɗauka Katsina, Kaduna, a Kano kadai suna kawo Najeriya ga ɗan takarar president. Amma da kisa an aka tsari aka ce sai idan kowane ɗan takarar president ya samu 25% da kowane zone. Kila ka zai North East ka kawo 25%, ka je North Central, South East, South South da North West. Ko ina ka samu wannan shine dan ai kowane bangare adalci. To don haka ko da kana da yawan ƙuri'u idan baka samu wancan ɗan cikon ba sai an saurari wancan cikon. To shine nake ganin cewa kuskuren da mutanen arewacin Najeriya ke shine mu zauna gida mu ci ba fito ba. Kafin yanzu wannan shirin gagaice ni sai ne magana mutanen INEC dan dole zai koyi kai kamata ya kunshi da zakara. Haka. Na tunda mutanen INEC yau ina so in ji menene matakin da mutanen arewa suka yanzu aka kamata su da kudu. Uzurin da suka bada na biyu shine kudin arewacin Najeriya in ka ɗauki jihar Katsina, Sokoto, a Zamfara da wani bangaren Kaduna da yankin Niger ana fara tsaron tsaro. To wannan ya sa da yawancin ƙananan hukumomi da ke matsalar tsaron nan kayan aiki ba su kai wannan wurin ba. In ma an kai aikin mutanen ƙauyuka sun riga sun ƙauyuka sun tafi gudun hijira a wasu jihohi ko wasu garuruwa. Wannan ya sa an samu na ƙasar lambar da ake so a samu. To mutanen kudu kuma mafi yawancin su in ka cire kamar Imo da wani yanki da Anambra inda ake samu fama da rikicin IPOB ba su da tsaro. To wannan ya sa yanzu haka an ƙara tashi tsaye wurin wayar da mutanen arewacin Najeriya don su na ƙasar. In ba haka ba yau ƙurunan na Kano da Katsina zai ragu. Mutanen kudu kuma su ƙara ɗaukura su a sama. To kafin mu tafi hutun rabin lokacin honorable PSP kaji abin da honorable yan ke faɗa. Yaya za ku yi ma 'yan siyasar ko allura domin su juyo wajen mutanensu su gane cewa wa'annan mutanen su lalle suna da amfani kuma suna da muhimmanci duba da irin ruwan madarar ƙuri'ar da suka bada a wannan zaben da ya gabata. Wanda kamar da shi kwamarin da ke ce jiha biyu ta Katsina da Kano tana iya kawo jiha 10 ta kudancin Najeriya har ma a yau haɗe-haɗe da wasu jihohi na nan arewa. Yaya ku a jihar Katsina kuna ganin 'yan siyasar zababbin naku ana iya cewa yaya abin yake? Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kwamar da nake ga maka cewa lallai dole sai an tashi tsaye. Kuma an tashi tsaye a miƙe tsaye ko? Duka masu ruwa da tsaki da hannu kan wayar da kan jama'a da wanda ya kai ga ku 'yan jarida wanda ya kai ga masu mulki da sarakuna da shugabannin ƙungiyoyi to haƙi ne namu wanda ya zama wajibi mu tashi mu miƙe mu gaya ma jama'a su hito a yi ƙura'an a yi rijistar zaɓen nan don ba mu da kamata. Sannan ina kira ga zaɓaɓɓu wanda su ne suka yi kowa dama da su da sarakuna. An ka ɗauki sarakuna kamar da na sani mai girma sarkin kaza Almuni Kabar Usman yana yin kokari kwarai da gaske irin wannan abubuwan suka taso ya ga za a samu matsala yana dagewa ya kira hakiman shi ta mitin ya gaya musu a gaya mu talaka su to su wannan abu to ba nan kadai kamata abin ya tsaya ba ya kamata kamar da kai kuma kai kira kan mu 'yan siyasa mabiyan 'yan siyasa ko in ce 'yan gwagwarmaya ya zama duk zauren da muka zanna muka iske mai mulki ko mai wata kujera wadda aka bashi appointment ko aka zaɓe shi ya zama wajibi mu gaya mashi cewa ya hiddo kasan ita magana hitowa a zaɓe abu biyu ne. Mutane kace masu zaɓe ya kamata ma a ce in kana wakilta al'umma in ɗauko su ake yi da J5 daga wani wuri a J Center a yi ka je ka ɗauko su kawo a yi saboda ko ba komi sai an yi ƙura'an nan za a zaɓe ka. Kuma duk wanda ka san ka kawo ka yi ƙura'a ka kawo shi kai ne sala ka zo ka ba da naira 500 aka kawo shi zo ƙura'an nan ba zai taɓa mancewa ba in har Allah ba ka zaɓe hidda wani ina tabbatar maka zai zaɓe ka ga riba biyu kenan ka hiddo shi ya zo ya zaɓe wanda ya zaɓa maka kan shugaban ƙasa ya zaɓa maka kan shi gwamna ya zaɓa maka kan shi kai ɗan majalisa da kawo shi ko sanata ko gwamna to haka kamar yadda na gaya maka mai girma sarkin Katsina na kokari kan wayar da kan jama'a ina da tabbacin mai girma gwamnan jihar Katsina shi ma duk abu irin wannan yana ba da dama ga wanda ya dace su yi abin da nake so wanda ake ba dama ko ake so su yi abin su tsoron Allah su hito su yi abin yadda ya dace kamata ya masu su kara akan yadda mai girma gwamnati jihar Katsina ya sa su yi dan in an yi abun wata ran kai kila da kake kila commissioner ne kai na information ko kuma shugaban wata kungiya ne kai ne za ka yi takarai kaga in kai kanka kai mawa ina tabbatar maka Rabi'u Yaro wannan abun dole sai an ba da gudunmuwa 100% kamar yadda na gaya maka wa'annan mutane na gaya maka da kungiyoyi
da sarakuna da 'yan siyasa da masu mulki da masu mukamai su ne ya kamata su haɗa ƙarfi da ƙarfi a zo a hito a katan don wannan abin yaƙi ne. Dan yana tabbatar maka zaben 2023 sunan shi yaƙi. In ka kalli yadda 'yan kudu ke ta suna ton exaggeration cewa su za a ba mulki su za a yi waye kuma su sun sani mun su yawa so suke su yin barazana da rigima su an shi mulkin ƙasai to kuma dan arewa ba sakari bane ba manyan mu ba sakarkari bane ba mu ma ba sakarkari bane ba mun san mun su yawa su kuma sun san mun su yawa saboda haka muna kira ga shugaba INEC kamar yadda Comrade Hidi ya ce kwamfuta na kamar da ya samu information ni ban da wannan information din amma dai shi kamar da ya same shi kuma na yadda kuma na goyi bayan shi su hito su ga mashi ainihin ta kasa wannan abin zai haifar da matsala an habba a buɗe abin ba aka expanding din shi na farko ba yiwa kwamfuta ɗaya a ce a ƙaramar hukuma ita za ta yi kowa rajista kuma kowa sai ya zo nan. To amma baka ganin shi shugabanni ya kamata a ce sun bi don su gano wannan matsalar don su magance ta saboda a shekaru da suka gabata na san a irin wannan matsalar da ta faru shugabanni ko in ce gwamnatoci sun ba da gudunmuwa inda suka kara kwamfutoci don a tamu a yi abin cikin lokaci to me yasa wannan lokacin ba a haka ba to ba mu iya gane ba ai ba saboda kaga dai yanzu ne muke magana wanda ita ce kamar ni ta farko a gare ni ba sani ba kila masu ruwa da tsaki kan wannan abun kamar yan ka dauki shugaban kasa shine on top wanda shine zai iya magana a gyara abubuwan nan in har haka suke sannan mai girma gwamnati zahar gazan ya tabbatar maka in ya ji ruwan nan koke-koken zai bi sannan mai girma sarkin katsina da almuni kabir usman ina tabbatar maka zai iya zuwa da inda ake zuwa ya je yi magana kan a zo a gyara wannan matsala sannan ina tabbatar maka da kai muna da wakilai jajirtattu wanda ke iya magana a zauren majalisar dokokin Najeriya wanda za su miƙe su soki irin wannan abin wanda ina tabbatar maka in har ya zama gaskiya haka din ne kowace lokacin kwamfuta ɗaya ce ina tabbatar maka in har magana ta je kunnan wa'annan wakilan ba zan ce wani ko wani ba ina tabbatar maka za su miƙe za a yi magana ba kuma magana arewa ba ce kadai magana Najeriya ce kadai wanda an muka samu wannan insha Allah ina tabbatar maka arewa za ta ci riba fiye da ta kowa. To masu sauraro game da kallon mu za mu ba bakin namu dama domin su ɗan sha ruwa domin mu dawo kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya. Maudu'in mu na biyu idan muka dawo za ku ji kowane maudu'i ne. Idan har ya bada za mu ɗan yi race mu dawo. A dakace mu.